Ni kake gaya cewa ba inda za ka? Ba za ka je ka nemo kuɗin ba? Kwanciya mai ce wannan kwanciya kaddara. Yau ba inda zan je. Wallahi sai ka fita. Ka je ka nemo kuɗi, ka saba mun kana nemo kuɗi kana suwo min nama ina ci muna jin daɗi muna hira. Kuma yau za ka tada tsiyar ta zo? Dan Allah, dan Annabi ka taimaka ko 500 ce ka bani. Kin san sisi? Sisi ba zan baki ba. Ko an gaya miki abin da ake samun kuɗi? Nan wasu aka kora aka kaki don ki samu kuma kina samu. Mu mun nema abu a wajen ki kin kira mu sai ke kira ki ce to sisi ba za ki samu. Ke la studio din ne ba za ki ba? Ni wallahi mama ba zan ji bisa abin da yake faruwa ba ne. La ha'ila cap ijan. To Maryam ni ina abin da ya sha min kai da abin da ke faruwa a studio. Ai abin da ke faruwa a studio ni ba matsala ta bace ba. Matsala ta kawai sai kin je studio. Dole sai kin je wallahi. Dole sai kin tafi kin je kin nemo mana arziki. Duk fadashin da nake yi akan zancen studio din da nake fada wannan mahangurban mutumin. Kina ina? Ya kake yin wani kiran yan yara? Ya ba zan miki wannan kiran ba saboda kin bani wasu kuɗaɗen ki shine zaki je ki ga kakaki zan ƙara aure ko? To in dai kuɗaɗen ki ne zan baki kuma aure ba fashi. Wallahi baka isa ba, aure ka yi shi a cikin gidan nan baka isa ba.